Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu halartar hawan daushe da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar a yau. Gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf wanda suka samu halarta tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam wanda ya kasance shine kwamishinan ƙananan hukumomi. Taron ya ƙara samun halartar mataimakin sanata Rabi Musa Kwankwaso a zaben da ya gabata Bishop Ishaq. Sannan kuma taron ya ƙara samun halartar sakataren gwamnati da kuma shugaban majalisar dokokin jihar Kano da kuma wasu jigajigai a cikin gwamnatin jihar Kano, inda suka samu halartar hawan daushe wanda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar a yau. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda cikin annashuwa da nishadi da nuna farin cikinsa da wannan hawan daushe da aka gudanar a yau, injiniya Abba Kabir Yusuf ya halarci wannan waje tare da ɗimbin magoya baya, inda al'ummar jihar Kano suka nuna farin cikin su na ganin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda yake gudanar da ayyukansa da kuma sada zumunci ba dare ba rana ga al'ummar jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga karamar hukumar tasa ta Gwale inda kuma aka gudanar da hawan daushe a fadar sarautar jihar Kano, inda kuma injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wasu alƙawarruka ga al'ummar jihar Kano na ci gaba da gudanar musu da ayyukan alkhairi. Injiniya Abba Kabir Yusuf a yayin hawan daushen ya nuna farin cikinsa bisa yadda ya ga al'ummar jihar Kano sun fito sun yi dafifi wajen taya mai martaba sarkin Kano murnar sallah babba. Injiniya Abba Kabir Yusuf kana da shi da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam an hange su suna tattauna batutuwa kana kuma suna dariya tare da jinjinawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero cikin girmamawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya ci gaba da girmama mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tun bayan da ya karɓi rantsuwa. Sai dai wasu 'yan tsagin adawa suna ganin cewa sarkin Kano ya ɗauki ɓangare ɗaya inda ya fi fifita masarautar tsakiya akan sauran masarautun guda hudu na faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda har yanzu ba a ji ta bakinsa ba akan maganganun da suke yawo na cewa zai canja masarautun ko kuma ya rushe su. Sai dai injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da sabunta alaƙarsa da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, duba da yadda al'ummar jihar Kano suka ga yana girmama mai martaba sarkin. Sai dai kuma har kawo yanzu mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf bai kai ziyara wa sauran masarautun ba, kamar yadda aka saba ganin kowane gwamna yakan kai ziyara wa masarautu. Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka samu soyayya al'ummar jihar su kuma yake ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ya ƙara taya mai martaba sarkin Kano murnar hawa sallar ne a yau bayan jiya da ya halarci sallar idi tare da mai martaba sarkin Kano kuma suka tattauna batutuwa. Bayan sallar idin da aka gudanar a jiya mai girma gwamnan jihar Kano ya raka mai martaba sarkin Kano har zuwa gida domin tabbatar da ya raka mai martaba sarkin Kano har gida cikin ƙoshin lafiya, tare kuma da karɓar gaisuwa a fadar sarautar jihar Kano, inda mai martaba sarkin Kano ya ji daɗin ziyarar da gwamnan jihar Kano ya kai mai tare da kuma raka shi gida. Sai dai gwamnan jihar Kano al'ummar jihar Kano a jiyan dai sun ƙara jinjinawa injiniya Abba Kabir Yusuf duba da yadda ya nuna ladduba da dattakowa mai girma da ladduba ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Al'umma da dama sun ji daɗin yadda Abba gidan ya gudanar da al'amuransu tare da mai martaba sarkin Kano da kuma wasu jigajigan gwamnati, inda suka nuna girmamawa ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Alhaji Aminu Ado Bayero tare da 'yan tawagarsa da 'yan fadarsa sun ji daɗi yadda gwamnan jihar Kano ya nuna karramawa a gare su, sannan kuma sun ji daɗin yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓi musu masallacin idi wanda ya kasance a nan mai martaba sarkin Kano yake yin sallah. Sannan a yau ne dai kuma aka tsinkayi mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan yammaci ya ziyarci hawan daushe da aka gudanar a gaban fadar sarkin Kano, inda kuma mai martaba sarkin Kano ya ƙara nuna jinjina da jin daɗi bisa yadda ya ga ɗan uwan nasa injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo mai ziyara. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa masarautar jihar Kano fatan alkhairi da fatan samun nasara.